ce ko in ce kwata, ta'addanci zambo mana ciki, karfin ikon sojan nahiya. Arewa tana ciki zan fada, Yaraduwa kana ciki zan fada, Sani Abacha yana ciki zan fada, Babangida yana ciki na fada. Kaji dan kasa mai kishin al'umma, Janar Abacha ya san nahiya, Yejo ma ya san nahiya. Al-Mustapha shine fa bayani, suke yi wa Yahudawa gargadi. Sardauna na gaida mazanjiya, Tafawa Balewa na gaida mazanjiya. Yahudawa su ne fa mazambata, an kashe yara da manya wayoniya, an kashe mata mazajen ba a bar su ba. Babu daga ta Arewa Najeriya, bayan Allah sarki na shi daya. Kawo dauki cikin wannan nahiya, bar mu da dukkanin masoyanmu gaba daya. Manya na Arewa yan jari hujja, a fasa a kwashe ma duka baki daya. Mulkin kama karya fa bayani, shi mulki ba matabbata ba, wanda Allah ya so shi ne zaya ba. Matansu sun yi damdam, yayansu sun yi damdam, sun bar tallaka yana faman shan wuya. Sun kwashe ma'adanan yankinmu, sun kwace mana duka hakinmu. Manya Arewa ku zam dubawa, siyasar ku zam dubawa. Yejo Al-Mustapha na yo gaisuwa, cin hanci mai cikin tsarinsa, karya da mu a sama fa fatake, na zaune zai murza tuminsa. Hausawa ku murza tumanku, Fulani ku murza tumanku, bare-bare ku murza tumanku. Arewa za ta fashe dai, ta fashe mun saba lamba. Arewa ta ɗauka haske, ɗan Hausa ya zarce dangi. Tafkin Yahudu ai haɗama ce, sun mamaye Afrikar mu. Tashin tashina su fa nufin su, bandit sun mamaye fajarin mu. Katsinawa muna wani hali, yankin Jiddiya suna wani hali, har ma ba tsari na wani hali. Wadar Jiddiya tana wani hali, yankin Zamfara suna wani hali, yankin Sokoto suna wani hali. Zancen wawa cuci na ƙauye,